ina fara matan da suka fita kyau suka fita komai ba, tana maganan kuɗi, tana cewa wai ni yaronta ne. Na rantse da Allah da Annabi, in dai kuɗin ne da take samu a wannan shagon da nake raka ta ne, wata ma ba a ci ribar 4,000. wannan dai shagonta da nake raka ta, in ma tana da wani a Maiduguri, tana da wani aina, to ba ta ci ribar da ya fi 8,000 kenan a rana ko 10,000. in na hau TikTok a rana, kin san gift in TikTok ke ba TikTok ba ce, kin san gift din nawa nake cirewa daily kullum. In fact ni wani TikToker ne da in na hawo da jama'a gidana ma a TikTok, su ma kuɗi suke samu ba ma ni ba. kullum sai na cire 120,000. So tun muna organizing din auren mu, mutane suka dinga irin in ta hawo kan gidana, in sai muna gida ɗaya ma ni da ita, kin gane, to ita sai ta shiga uwar daki saboda network din baya haduwa. In kuna kan live kuna guri daya, sai ta bani space, in bata space, in muka hau live sai mu dan rufawa mu kan mu asiri cewa ba fa ma guri daya, while muna guri daya tsakan daren muna guri daya cas. To shiga gift yanda yake fita, irin wannan gift din da ake tara mani a wannan lokacin, kullum sai na cire 120, 80, 180 kullum fa, kullum a TikTok, kullum ba ruwana. Kai sai da na zo ma saboda isa ma yanga ma na fara yi, saboda na san ina hawa live a TikTok kawai komai zai fara dira ni. Ina da masoya a Paris, a Canada, a Dubai, a ina a wasu kasashen ma da ban san sunan su ba, musamman Amerikawa, musamman 'yan Afirka da suke Amerika, wasu 'yan Najeriya, wasu 'yan Arewa da suka haifi 'ya'yansu ma a Turai. In ki ga gift yanda yake dira, na zo na fara ɗauko baiwa Allah nan, ita ma aka dinga saka mata gift, ta zo ta dinga cire kuɗi ita ma. Wanda yake manaja na da yake mun control din ni, da harkar dala nake kawai, dala ce, dala 200 ta sauka, shi kai shi yaron nan ya samu kuɗi da ni, na rantsi da Allah miki ya fi 4 miliyan naira. So da shi ya cire min yana da percentage, so da juya dalar TikTok din daban take da juya dalar abun nan. So kin ji ba wanda fa ba shi da kuɗi ne, wanda ake mai komai shine yake iya making wannan. Kuma wannan abu ne ba wai a ɓoye ba, wanda suke kallo, 'yan kallo sun san haka ne, duk mabiyana da active sun san cewa ni gidana ma is a specialist gida a TikTok da ake samun kuɗi. Wata ran sai ya zuba gift ya fi na miliyan 1, dare 1, awa 1 ba, haka kawai ba game nake ba komai ba. So duk wanda suke gidan kuma ya raba musu, fans ina su rarraba kowa ya samu. Wasu zaki ga a wata da take hawa gidana zaki tana cire 100,000 a wata, wasu zaki irin dai kowa wani yana dan samun 50, duk da tare na. Kuma waɗannan ba kake cewa na taba ganin su, kawai fans ina ne wanda in na bude za su hau. To kin ga wannan rufin asiri ne mai zaman kanshi. So sai na so a ce, na ce sweetheart, okay ni da ke mu haɗa kai, wannan ɗan shagon da kike da shi, in ga jarin nan ba wani jari ba ne ba, amma mai kokari mu mai da wannan shagon supermarket mana, mu mai da shi 24 hour service. in aka ɗaura auren mu, ba za na ce mata bayan da za mu yi daraja a arewa in ba mu aure fa, bayan da za a yi endorsement ma da za mu dinga, so da plan ɗina shine mu dinga hitin endorsement da irin su Coca-Cola, Pig Milik, wane ne duk tallukan nan yan kudu ake ba. Ya ce why not ni da ke sweetheart mu zama wasu irin couples, number 1 couples da ba a taɓa irin mu ba arewa, mu zama haka mana, mu dinga acting din mu dinga TikTok din mu, ma comedy ne, ma soki burutsu ne, in ma tambul ne in tsallake guri, ba amma dai banda nuna jiki, ni kawai doka ta kenan, mi sallama mi salati mi ci mai kyau mu sha mai kyau. To in dai aka ce miki sharrin wannan kawalai da irin wannan mace tana harka da irin waɗannan mutanen. Alhamdulillah, godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala a bisa nasarorin da muke samu wajen warkar da cutar HIV. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab, wanda muka kware wajen bada sahihin maganin cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa ya yi a jikin mutum, muna bada maganinsa kuma ana samun waraka a cikin wata ɗaya da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata saya iya bada maganin HIV ba, muna bada maganin aikata istimna'i, wasa da al'aura, biya wa kai bukata, wanda hakan yana haifar da matsaloli da dama a jikin mutum. Yana haifar da matsalar kankancewar gaba, rashin karfin gaba, saurin inzali da kuma daukewar sha'awa da ciwon jijiyoyi da yawan kasala.
muna ba da maganin sanyi infection gonorrhea, sanyi mai sa kankancewar gaba, mai sa fitar farin ruwa a gaba, matsalar sanyi na mara na mata. Muna ba da maganin hepatitis A da B da kuma C da ciwon koda, hawan jini, diabetes, type 1, type 2. Duk muna ba da maganinsu kuma ana samun waraka cikin ikon Allah. Sannan muna ba da maganin jinnu, sammu, sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Muna da babbar ofishinmu da ke nan jihar Maiduguri, Borno State. Sannan muna da reshi a jihar Kano. Sannan muna da reshi a jamhuriyar Niger a garin Yame. Sannan muna da reshi a jamhuriyar Niger a garin Difa. Muna tura sakon maganinmu a duk inda kuke a fadin duniya insha Allah.